ya ce shi abin da ya cewa ba ma son jini ɗaya ya zuba, ya ce haka ya gaya wa yaran shi lokacin da za a karɓi gwamnati, ba sa son jini ɗaya. Sai wannan ya ce babu jini ko na kaza da aka kashe. Wannan juyin mulki ne kamar kawai na cikin gida, abu ne zai faru suka hango, wanda in ya faru zai shigo har Najeriya, saboda haka su ne su suka kokari suka kare. Sannan kuma ya ce ba su zo su zauna ba, sun sojoji ne, sun zo ne kawai a ɗan gyaran da za a yi su mero 'yan siyasa abun nan su. Amma su abun da yake musu bakin ciki har yanzu da ba a kira su aka ji meye ba, kawai sai suka ji an ɗora musu takunkumi. Kuma suna har yanzu cikin roƙonsu cewa an yanke musu wuta, abinci yanzu baya shiga. Ya ce wuta riga an sani a yarjejiyar tsakaninsu da Najeriya, to sannan yanzu akwai wanda suke asibiti, wanda ma suna neman alfarma, da kuma waɗansu maganganu wanda insha Allah sai an ji an ga shugaban ƙasa, amma abun ya yi kyau. Akwai yiwuwar kun ga shugaba na mulkin demokradiyya da aka tsare? A gaskiya ga ba mu nemi ganin shi ba, saboda shi a cikin maganar sa ya kawo maganganu da ba watakila ba sai mun tambaye shi ba. Da kawo mu tafi lallai na san an ce in aka ji za a nemi ganin shi, to amma kuma mu a tawagar Najeriya mun masa wannan tambayoyi, mun ce abin da yake damun mu, labarai suna zuwa mana cewa tsohon shugaban kasa yana cikin wahala. Ya ce baya cikin wahala, saboda mun bar shi da wayarsa har jiyan nan da muke magana, ya ce wayarsa tana hannun shi kuma yana kira. Ya ce duk shi yake ki, ya ce duk kiran kuma da yake muna ji, duk awon da yake magana da su yana muna ji. Sai Sheikh Balalo ya ce to amma kuma an ce iyalansa ba sa cin abinci, ba kwa ba su abinci. Da abin nan ya faru, ni shi shugaban kasa sai tura wa iyalan cewa su koma gida da shi da dama. Ya ce yanzu da matarsa ɗaya ne da ɗan shi ɗaya, sauran duk suna ƙasar waje. Yace sai ce musu su koma gida, amma suka koma bayi da tabbacin cewa zai kare su, kuma shi yanzu ba zai raba hankalinsa biyu ba, yana kare kansa. Yace don mu wannan akan mu kare kanmu muke yi, sannan mu je can kuma muna kare shi, amma shi kuma ba za mu sake shi ba, shi ma don ba mu da garanti a kan shi in ya fita. Maganar rashin lafiya kuma yace akwai likita da ya bashi, kullun likitansa da tun lokacin da yake president har yanzu shi yake duba shi, don har jiya yace likitansa ya zo ya duba shi. Maganar abinci kuma yace sai dai duk abun da aka kawo za a kai sai mun sa an bincika, an duba kyan abun, lafiyar abu, sannan a bashi.